gari ya waye dukan duhu na yayewa. Bayan sama da kwanaki 19 da kama kwamandan civilian JTF Aminu Sani wanda aka fi sani da Aminin Bolo, wani hoto ya bayyana a kafafen sada zumunta da ke nuna kwamandan na civilian JTF Aminu Sani cikin wani mummunan yanayi a gadon asibiti. Hoton na nuna hannunsa ɗaya ya karye da kuma robar da ke taimakawa mutum wajen yin fitsari, kuma kafafensa ɗaure da sarƙa a jikin gadon asibitin. Hakan ya sa wasu al'umma da ke rigasa mata da ƙananan yara suka fito zanga-zanga don nuna rashin jin daɗin su. Wasu daga cikin matan sun bayyana rashin jin daɗin su kamar haka. Cikin gida sannan kuma an cewa an kama shi a daji tsakani da Allah laifin da yayi. Gwamnati ta taimaka ta duba ta sa hannu ta dinga duba mai adalci. Bi sabilillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sunana Aisha, dan Allah da Annabi a sa hannu a taimaka mana wannan zaluncin da aka yi mana. Wallahi Allah baya bacci ko da na sakon. Aminu yana kare mutane, Allah na kare su, baya ci baya sha, baya hutu baya kwanciya. Wallahi tallahi baccin Aminu rabi da rabi, amma abinci da bita da kullun irin wannan zalunci. Suna na faɗi matu na yi kuka na Aminu Allah ya mishi albarka, kuma Allah ya kwato mana shi albarkan Qur'ani. Duk wanda ya cuce shi Ubangiji Allah ka bayyana gaskiya, ka bayyana ƙarya ce. Albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah da ku sako mana shi. Allah sako mana shi. Tunda ba a kama shi da ne. Ku zo mu je. Dan mu bu mu yadda da wannan abun ba wallahi. Ya za a zo a kama mutum har ɗakin matar shi. Yau kwana 20. Basu san cin su ba, basu san shan su ba, tsakani da Allah wannan irin zalunci ne wannan. Me yayi musu? Su ga abin da yayi. Mu ba mu ki su kashe mu ba wallahi, babban titi zamu je da abin da zai faru ya faru. Gwamna idan zai fito ya sa baki, ya fito ya sa baki. Dama gwamnan talakawa ne, mun san yana yi da mata, to in zai fito ya duba mu, ya fito ya duba mu kawai. Mu dai wannan abun muna mu dai wannan abun ya ishe mu haka kawai. Muna so a yi mana adalci kawai, a yi mana adalci, a fito da shi bai yi komai ba, a gaya mana abin da yayi. Mu san laifin me yayi musu, me suka kama shi da shi, me suka yi. Mu fito da yau a cikin ɗaya biyu, ko mu koma da rai ko mu koma babu rai. Da abin da za su yi, mu dai wannan gwamna namu ne, gwamna kuma na talakawa ne, to ya mana adalci. Rahotanni na bayyana cewa jami'an sojoji ne suka kai shi hannun 'yan sanda, daga baya aka wuce da shi zuwa asibitin sojoji na Fotifo da ke Kaduna. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Muhammad Jaligi ya musanta wannan zargi. Ba jami'an tsaron 'yan sanda bane suka kama Aminu, kuma ba kawo mana Aminu domin bincike ba. Ba mu san komai game da al'amarin da ya shafi, tana iya yiwuwa wasu jami'an tsaro daban wanda ba 'yan sanda ba sun hango ko sun samu labarin cewa yana da laifi, ko suna zargin shi da aikata wani laifi yasa suka kama shi domin gudanar da bincike. Amma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ba ta san wani labari game da wannan al'amari ba, sannan mu ba ma tuhumar shi da wani laifi, shi yasa ba mu neme shi ba, kuma duk wanda suka kama shi ba su kawo mana shi ba. Ba mu san komai game da abin da ake zargin shi da shi ba, ko abin da ake bincike a kan shi. Fitan wani hoto na shi ya haifar da zanga-zanga a gundumar ta Rigasa a yau din nan, ko kuna da labarin wannan zanga-zanga? Muna da labarin zanga-zanga da aka shirya yau da safe, har ma mun tura jami'an tsaronmu saboda su je su tarwatsa wanda suke zanga-zanga din nan. Zanga-zanga a halin da ake ciki yanzu, yin zanga-zanga yana iya haifar da tashin hankali wanda mutanen da suka shirya zanga-zangan ba za su iya shawo kan shi ba. A matsayin mu na jami'an tsaro ba a gaya mana za a yi ba,
kuma taron mutane haka kawai a je a tara mutane kowa yana abu da ya ga dama, hukuma ba za ta ɗauki wannan abu. Idan akwai dalilin da zai sa a yi zanga-zanga ana iya sanar da mu ba da jami'an tsaro domin su ba mu wanda za su yi zanga-zanga goyon baya, amma ba wai haka kawai a fito kara zube mutane kowa na abu da yake so ba. Zuwa yanzu babu wani bayani da muka samu daga bakin sojojin game da kama kwamandan na civilian JTF Aminu Sani wanda aka fi sani da Aminu Bolo. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Sani Amir, DITV, gari ya waye. Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan